amman da mugun hali abe gashi dan kankani amma da mugun hali wannan karo akwai tsarguwa samro uban tsarguwa samro uban tsarguwa samro da mugun hali idan dare dare da kaje cizo adama to kan kuma kaje cizo hagun to kan da kai tambaya wannan kwaron akwai tsarguwa samro da mugun hali shiga ya tashi sama ya ɗebi jinin mara lafiya ya kai wa mai lafiya kuma sai ya sanya ciki likitota azan taimako ko ba mu medicine ci dan sauro da fauzin ciki mai samu malaria a aman gai da shegen iya sauro uban tsarguwa turawa da sun kai mitin fulani ma da sun kai mitin hausawa da an kai mitin an ce ba cizon ba ne tsarguwa ku kansa ne tsarguwa ba cizon ba ne tsarguwa ku kansa ne tsarguwa a kuma bai tashi kukan ba wai shi sai a tsakiyar dare don ɗaya hana a yi bacci gwamnoni da jiniya ba su kamar uban tsarguwa sauro da mugun hali ɗan rotsonkin da jiniya ba su kamar uban tsarguwa sauro da shegen hali shugaban ƙasa da jiniya babu kamar uban tsarguwa sauro da shegen hali ya Allah ka kare mu dai cizon sauro da fauzin ciki idan dare dare kan ga ƙato ƙashin kan ga ƙato zurunshi ya hana ya yi bacci mai sa ƙato ya mari kai ne kuma can a tsakiyar dare na gai da shegen iya sauro uban tsarguwa biƙale ƴan yaraba biƙale manyan mu ba kowan mu cizo yayi bai bar amarya ba kuma bai ƙale angonta ba don ɗaya ku yi cintuwa sauro uban tsarguwa ya Allah ka kare mu dai ya Allah ka kare mu dai ya Allah ka kare mu dai ya Allah ka kare cizon sauro cizon sauro da kauzin ciki cizon sauro cizon sauro da kauzin ciki.